ga Abdullahi Amina ummi naka Mustapha Abubakar ya Khadija matarka annabi shugaban mu da manzon rahama ya ma'aikin Allah na biyu manzon rahama ya masoyi na da mahibai na zaba annabi da rasulu mahaifi ne a gaba ko halittun Allah Aminu kai ne jagaba ya ɗan uwa ku tuna Basiru shi ne shugaba Rabbana yayi yabon shi da manzon rahama ya ma'aikin Allah na biyu manzon rahama annabi na duka gaban ka shafan kaina ya da sarki da rike ka fitani daga rana wanda ya soka habibu za ka ganshi da murna wanda ya ƙi ka da biyu dole sai ya kuna annabi labbai ka keke mu manzon rahama ya ma'aikin Allah na biyu manzon rahama ambaton ka muke yi rasulu manzon rahama ranar ɗauko da yi ma baban Fadima rabbu samata yansa har da ibrahima sada jikoki har diyarsa na Fadima aha abban binta rasulu manzon rahama ya ma'aikin Allah na biyu manzon rahama Mustapha yarda inganka ko cikin bakkina wallani na dace na kama da hagwarina kun ina dan karami nike ta son manzona gashi yau na girma ina yabon manzona rafi barni da daha rasulu manzon rahama ya ma'aikin Allah na biyu manzon rahama annabi sarki ne mu bi shi ya mahamudu Adamu babanmu an yi shi don Mahamudu kai ka zanto rahamar halittu ya mahamudu duk halittu ya ilahu da kai ne fardu annabi banda kamar kaɗa manzon rahama ya ma'aikin Allah na biyu manzon rahama ya jan uwa mu riƙe hamidu sai mu rabauta ya harisu ya rasulu ya adon fuskata aha baban su gayya mai zonka ya huta Mustapha angon Aisha a nan zan huta zuzu falalin nabi manzon rahama ya ma'aikin Allah na biyu manzon rahama ko bandira ga gare batokke annabi manzo Ali Haidar Rafiki da Fadima ƴar manzo umaru faruku hada abubakar gwarzo Masu manzon nuridi na soka mai son manzo sahabbai mafiya gada manzon rahama ya ma'aikin Allah na biyu manzon rahama ya mai gidan jibrilu da mai minkailu mai gidan annabawa na biyu manzo rasulu rabbana ya fallayuka da daha rasulu ya haribullahi abin yabo na rasulu annabi labbai ka cece ni manzon rahama ya ma'aikin Allah na biyu manzon rahama ya ma'aiki Allah nabi manzon rahama salamu alaikum manzo daye ya shugaban halittun Allah Salamu alaikum manzo dahi ya shugaban halittun Allah ya Allah na sa farko Taka mini harshena wal ikiya hasken kirjina Sanya bi annabi manzona ya daha abin gaunata ya shugaban halittun Allah Salamu alaikum manzo
da shi, Barhama halifan shi, wakila ni a sada shi, cikin godiya sadar shi. ko murtala mai azama ne ya rike da manzon Allah. Salamu alaika manzo dahi ya shugaban halittun Allah. Salamu alaika da kamina, Ka duka wurin manzona, na bi ka abin barina, manzo kai na baruhina. ban ga kamar ka bana duk ya shugaban halittun